ne ba za ni sanya dan yaro ba. Wannan kiɗa na dangil-dangil, wannan kiɗa kiɗin mutuwa ne, wannan kiɗa kiɗi na masha. Yaro ba za shi ɗauki kiɗin ba. Arna ku sha giya ku ci mushe, aljanna mai rabo zai sama. Ai kowane gida akwai ɗan iska, sai dai gidan da babu mutane. Shaye-shaye baya da gori. Babatin na fasa ko za a ce nan ba da rai fansa. Tsarin zubin ki daidai ne ya kama zuciya ta ne. Na jin kamar mafarki ne na san ki so ci ban da damuwa har zan buɗe ɗan idanu ke ga ki wata da ya mun zo ne daga tashar Madubala, tashar Masoya. Za mu ɗan yi muku tambayoyi a kan dangane da abubuwan da suke faruwa a jiki a kan harkar soyayya. Yawwa mun zo ne daga tashar Madubala. Kana cikin soyayya ka tsaka da soyayya da budurwarka, kawai sai ka ji an ce wani ya zo ya kwace ma ita, sun je sun yi aure. Shin za ka haƙura ne ko kuma za ka ɗau mataki a kai? To har dai mutum ya shiga cikin soyayya ta zan iya zare mai kai ko hannu ne, har sai akan soyayya ta ne. Yanzu akan soyayya za ka iya cire wa mutum hannu ko kai? To do iyayen mu ai sun haife mu saboda mai domin wa 'ya'yan soyayya ne. Yawa Oga, barka da yammaci, ya jama'a ya aiki. Yauwa mun zo ne daga tashar Madubala ta soyayya. Yanzu misali za mu dan yi ma wata tambaya. Misali kawai kana tsaka da tafiya da budurwarka, kawai wani ya zo ya kaura mata mari, kawai ya wuce. In kai ne ya za ka yi? Kashe shi za ka yi? Yanzu kai ba ka tunanin hukuma ko? Yo barka. Yanzu misali wasu 'yan tambayoyi za mu ma amfani da soyayya. Yanzu kawai kana cikin soyayya aka da soyayya da budurwarka, lokaci ɗaya ka je ƙauyen ku ka dawo, kawai sai ka ji an ce an mata aure kuma ma a makotan ku suka tare. A'a malam ba ka karɓa ba, shin za ka haƙura ne ko kuwa za ka je ka ɗau mataki a kai? Da ita da limamin da mijin da ya aure ta da dangin nasu gaba ɗaya kuma ba yana sare musu kai ba. To shi liman ina ruwansa, amma dai to masha Allah.